na musamman wanda za mu kawo mai saurare. Shiri ne na ƙarshen shekara, wato za mu bibiyi abubuwan da muka kawo a cikin shirin zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa na shekara guda a kan wasu tambayoyi, sannan kuma mu ansa wasu tambayoyi, sannan kuma muna da baki a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen nawa wato namu a wannan rana na shiri na musamman na wannan na zaɓi da kanka wato na wasu kwakwalwa, inda na ce fa yau shiri na musamman wanda ni da ku masu saurare da bakin namu da waɗanda suke sa kyaututtuka a cikin shirin, sannan kuma da waɗanda suka ci kyaututtuka a cikin shirin, sannan da ku kuma da kuke sauraron mu a ko da yaushe. Yau ma fa za mu kasance tare da ni da ku a cikin gabatar da shirin, inda za ku kira mu domin mu ji menene ra'ayinku, shin akwai abin da kuke so mu ƙara a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka, ko kuma akwai abin da kuke so a rage, ko kuma akwai wani ƙarin bayani da kuke so ku yi domin a ƙara inganta a gafarce ni domin a ƙara inganta shirin, domin a gudu tare a tsira tare, saboda shirin domin da kuma inda suke sa kyaututtuka a cikin shirin. To har ila yau dai lambobin da za ku kasance a cikin shirin ba su sauya ba, inda ma za su biyo mu akan 0816231 ko kuma 0812591 wato lambobin da ma za su biyo mu akai su ne 08162321708 da kuma 0812591 mata kuma za su iya biyo mu akan 08032820944. To ga mutum na farko a cikin shirin. Hello, assalamu alaikum. So da wa muke tare? Muna tare da kai, da wa muke tare? Ina magana da baba. To baba ni baka kai ga ma ka faɗi sunan naka ba, amma dai layi ya ma tutsu, da fatan za ka sake laliban mu. To kamar yadda na ce, wato yau shiri ne dai na musamman, na faɗa lambobin da masu mu za su kasance a cikin shirin, wato na musamman na zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa, inda fa wato a shirye-shiryen da muka gabatar akwai wanda suke sa kyaututtuka a cikin wannan shiri. Akwai irin su wato ubale mai na'ura a bakwa, sannan kuma akwai Habib Yogurt, wato kamfanin Habib Yogurt kenan da ke kasuwan bacci, sannan kuma akwai wato Taraba Suya, inda su ma fa suke sa wato kyaututtuka a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka, sannan kuma akwai wato Salsabil Gidirobobi da ke kasuwan bacci Kaduna, sai kuma akwai wato Anti Binta mai tuwon madara, duk da dai a wannan shekarar wato bata sa kyauta a cikin shirin ba, da dai ta ce wato za ta sake sa wato asalin kyauta a cikin sabon shekarar da za a shiga, na za ta kara to a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen mu, kamar yadda na ce, ina tare da bakinmu, wato akwai ubale mai na'ura a bakwa, wato yana ɗaya daga cikin wanda yake sa a ciki na zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa, sannan kuma akwai shugaban wato ina tare da su a ɗakin gabatar da shirye-shirye, saboda kamar da na gaya muku, wannan fa shiri ne na musamman na zaɓi da kanka wato na wasu kwakwalwa, wanda duk ƙarshen shekara muka bibiyi abubuwan da muka gabatar domin mu tattauna da waɗanda suke sa kyaututtuka a cikin wannan shiri, sannan kuma da ku masu sauraron mu a ko da yaushe na shirin zaɓi da kanka. To ubale mai na'ura ma barka da zuwa. Na'am. To kasancewarka wannan karo na biyu kenan da muke gabatar da wannan shiri na zaɓi da kanka na ƙarshen shekara, wanda karo na biyu kenan. Allah ya sa ka halarci wannan karo ma a wannan shekara. To me za ka ce farko game da shi wannan gidan rediyo tukun? Farko dai assalamu alaikum warahmatullah.
Muna godiya da Allah ya kawo mu wannan rana ta talata kuma ta ƙarshe a wannan shekara, ranar da ake gabatar da wannan shiri mai farin jini wato zaɓi da kanka. Shiri ya matuƙar jan hankali na duba da yadda yake zaburar da al'umma wajen ƙoƙarin bincike wajen neman ilimi da kuma ilmantar da su da sanin wasu abubuwan da su ba su sani ba, ko kuma ka san abin a bijiro ma da shi ta wani hanyar da za ka wasa kwakwalonka. Don ba zan manta da wata tambaya da aka taɓa kawo ta a wannan gida ba, musamman da aka ce a kawo wasu tattun 'yan kishin ƙasa mutane 4. Lallai wannan tambaya an kawo ta kai kusan mako 3 ana ta nanata ta. To da farko dai za a ce a Ahmadu Bello, Aminu Kano da Tafawa Balewa, wannan ɗayan da shi ta taɓur za a kai. Wani ya bani dama ya zaburar da ni wajen tambayan magabata da bincike in ji wane ne wani ke. To kusan al'umma tambaya wanda suka gaya mun sai in ji a ko da suka kira aka ce to ba kuma shi bane. Cikin wannan tambaye ke na haɗu da wani dattijo ya gama to akwai Gambasu ba, sai na ce to ai kuwa ciki akwai ko ban ji wanda ya kira Gambasu ba. Sai ta Allah ma ku dawo ko za a dawo da wannan tambaya. Na'am. To ciki kun Allah kuma aka dawo da wannan tambaya. Ni sa'a na kira da na faɗi na haɗa da wannan Gambasu da wannan mutane 3 da na kira a farko. Da wannan amsa haka take. To kaga wannan shiri ya zaburantar da ni wajen neman sanin wani abu da ni ban sani ba. Wannan kaga ba karamin nasara ba ce. Shine. To in muka dawo shi kuma bangaren shirin a matsayin kana ɗaya daga cikin wa'inda kake sa kyaututtuka a cikin wannan shiri. To me ya ja ra'ayinka kaga ya kamata kai karan kanka da na tuntuɓe ka kaga ya kamata ka dinga sa kyautar kati ga duk wanda ya ci tambaya? Na farko gaskiya kusa ne tun duk abin da an ce zai ilmantar da al'umma, lallai na kan yi kokari in ba da gudunmawa ta. Duk da yake dai shi gudunmawa ba sai ka mallaki wani abu ko kana da wani abu, duk matsayin da kake ko da shawara ne zaka iya ba da tallafi. To wannan yasa na shigo nake ba da kati domin shirin ya samu masu sauraro da yawa kuma a ƙara mai da hankali a kansa. Wannan shi ne. To bari in zo zuwa gare ka, duk da dai zan dawo gare ka Ubale mai na'ura. Masu mu da fatan zama da mutane na ta kiran waya, muna so ne mu dan tattauna da su bakin nawa, sannan sai mu buɗe fili so mun kuma ku shigo ciki ko ba da taku gudunmawa ko shawarwari ko kuma abin da kuka ilmantu a cikin wannan shiri na wasu kwakwalwa, wato da yake zuwa mai saurari ko da yaushe a kan mita 102.7 zangon FM a kowace ranar talata, tare da ni da nake gabatar da shirin, nake shiryawa kuma gabatar, wato Ismail Koli. To Kutashin Filas, muna ma barka da zuwa wannan gida namu. Alhamdulillah, ina ansa. Na'am. To zan so kasancewa wannan kai ne shugaban masu kiran waya na wannan gidan rediyo namu mai albarka. Kuma gashi yau mun gayyace ka kasancewa shiri ne na musamman, wato da za mu gabatar ko kuma ce muke gabatarwa akan na zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa, domin mu ba masu sauraronmu wato dama su ma dan shirin nan domin su ake yi, domin mu mutar da juna, mu faɗakar da juna. Ko za da rediyo su kun kawo mu zo ga fagen wannan shirin kuma na zaɓi ka. Na Hashimu Adamu. Da coach Hashimu Filas. Ka bani na shugaban masoya gidan radiyon Spider. Mutum 3 ne suka bani wannan mukami. Na farko ɗaya gashi nan tare da ni Ubale mai na'ura. Na biyun sa akwai Abiola mai Barcelona. Na uku akwai baban Amira da Ofe Unguwar Mazu. Kuma ba komai sa suka bani wannan abu shine sun duba sun ga cewa duk masu kiran waya ba wanda ya kai ni shiga shirye-shiryen ku. Kuma me yasa nake shiga shirye-shiryen naku shine yana faɗakar da ni da ilimantar da ni. Sannan daɗin kushi akwai yaro na Yusuf
wanda na ga yawan saurari gidan rediyo ya ɗauki wasu abubuwa da yamma da suka min amfani a jarabawar shi kaga yaro ne dan aji 3 a firamare amma har ga Allah in dai aka ce ma ana wannan shiri ko kuma ana shirin yawa da mu har ga Allah ko me nake sai ya dakatar da ni ya saurari wannan shirin to kai ni gidan rediyon Spider zan ce ta mun rana kwarai da gaske ko wata mun ta ilmantar mun da yaro na to kaga mu gidan rediyon Spider zamu ce alhamdulillah sai dai musu addu'a Allah ya dauka su fi yanda suke yanzu haka kuma kamar shi Allah ni kana kamar ubale mai na'ura ya faɗa na'am akwai wata tambaya da kuka sa ina zaune sai na samu wani bala suna irin firar nasu na 'yan siyasa na'am sai na ji sun shigo cikin lissafi ina ganin 'yan kasuwan nan ne ba zan yaba kai ba Kano ne dan wana amma ba yaba kai nake ba sai na tambaye ce ba na kasa gane ta yace wata tambaya ce nace an mun tambaya cewa nawa ne kuɗin Najeriya yace abu mai sauki yace ban gane mai sauki ba yace kai baka sani wani ce iya sani na san daga 1000 yace bai ba nace ai kyauta aka sa a tambayar nan amma mutane akalla sun kai ko ba sun taba ta sun kasa ansa ya ta mai kai dai na ya ce ba Kano ne ya ce ba Kano ne ya ce to an lissafi ke ka hada daga 1000 zuwa Naira 5 nawa zai baka kwarai da gaske kai zai ce mun zai ya baka 1885 kwarai da gaske na ce na gode ko ba na buga lissafi na ga kai na'am ya ce kai wannan shiri fa daga yau ba zai ƙara wuce ni ba saboda me ilimantar da mu ake akan abin da muka sani amma ka dunkule mai shu ba mu san shi ba to ka shiri har ga Allah ba karamin gudunmuwa yake ba mu wajen wasa kwakwalwar mu da kuma sanin wasu abubuwa ko mun sani mun manta ko kuma fatan da muka san su ba suke wanda ka san jarwa fari ka ce ma baki ne kwarai da gaske kuma ka juya shi ka bindiga ka ai bakin ne ba farin bane to kaga wannan shiri har ga Allah 100% na taimaka mana wajen gane abubuwa da dama a cikin shirin nan kira zan gidan rediyon na shine wannan shiri inda hali a ƙara ɗaukaka shi ma fiye da haka akwai wasu tsare-tsare da ya kamata a ƙara mashi da za su inganta shirin a ƙara mai amma magana rage a shirin nan ba masu ko da na lokaci ne ko na makamacin haka sannan ga wani masu sai kyaututtuka su kuma gaskiya muna ba su godiya 100% mu kanmu nan inda hali shekarar nan za mu shiga insha Allah za mu yunkuro mu kawo mu ikon Allah to muna godiya ko tashi mu filas to ubalami na'ura kaji bayanin da shi wato Kutashim Pilas wato shugaban makira waya na wannan gidan rediyon Spider FM to masu aron mu kadai ku shafa ana da shiri na musamman na zabi da kanka na wasu kwalwa inda duk ƙarshen shekara wato muke gabatar da wannan shiri a matsayin wato shiri na ƙarshe na shekarar da za ta shuɗe kenan inda na ce wato mun tattaro wato duka shirye-shiryen da muka gabatar da su ko da yake suna da yawa kwarai da gaske sai muka wato tsakuro da wasu daga ciki to yanzu za mu je ga masu mu domin su ma mu ji nasu albarkacin bakin kamu kuma mu dawo mu dora to barka da shigowa da muke tare to amin muna godiya Alhaji Gana a yau ba tambaya sai dai ka gaya mana abubuwan da ka karu da su ko kuma wata tambaya da ta ja hankalinka wanda muka kawo ta a cikin shirin na'am ban taɓa samun tambayar da a tunanina kamar a gabaki daya da aka min tambayan gabaki daya na rasa ma inda zan yi amma kuma ina ajiye wayan kuma tunani na ya zo a kan tambaya da aka min da cewa wani gari ne yake wani local government ne yake da su yake wannan wanda aka faɗi sunan shi za a fitar da wani abu wanda maza da mata suke amfani da shi na'am daga baya na ajiye waya kuma yana kin cewa ko madubi ne to me za a cire a madubi kenan Alhaji Gana zai a cire madubi
To madubi maza da mata suna amfani da shi? Suna amfani da shi ba da kai ka sa kula ba za ka duba da kyau ba. To ai iri na ni bana duba madubi Alhaji Gana. To ana duba ma ne? Ali Ibrahim Hadis ma ya ce shi ma baya dubawa. To kaji, da kai da yadda kai mutane na akwai wasa da kwakwalwa wallahi ya bada mamaki. Cewa muna godiya Alhaji Gana. Ya ji daɗi sosai Allah ya taimaka wallahi shirin yana kayatarwa sosai. To muna godiya Alhaji Gana. Allah ya taimaka kuma masu sa kyautan nan Allah ya taimaka musu kuma Allah ya ba mu kokarin yin haka. So amin muna godiya Alhaji Gana. Yana nuna cewa mutane suna jin daɗin abin kenan. Kwarai da gaske. Na gode sosai Ismail Allah ya kara hazaka. To amin. To muna godiya. Sai ka dawo Allah ya dawo da kai gida lafiya. Muna godiya Alhaji Gana. Hello, assalamu alaikum. To da wa muke tare? To barka da shigowa, da wa muke tare? To Asid daga Tudun Wada, barkanki da shigowa shiri na musamman wato da ake gabatar da shi akan zaɓi da kanka na duk ƙarshen shekara. Ke ma kina ɗaya daga ciki daidai ƙarshen shekara kika fara sa kyautar kati a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa. To me za ki ce game da wannan shiri na zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa wurin wayan ma da mutane kai, ko kuma ce tambaya ce a cikin shirin wanda aka kawo wadda ke ma kin wasa kwakwalwa ki kwarai da gaske? No. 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 To wani shawara kike da shi? To Ubale yana jin ki da shi da Kusashibu Pilas. Muna godiya sai. Muna godiya. To Asid, ba ki da wani shawara ko akwai abin da ke so ki ga an kara a cikin wannan shiri? No. Ya zama shirin awa 1.5? No. No. To muna godiya. To muna godiya. To muna godiya Asid. To amin. To amin Asid. To ina godiya Asid kenan daga Tudun Wada da wannan wato gudunmawa taki. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Babana da kai da baki ina muku fatan alheri. To muna godiya kwarai da gaske, da wa muke tare. Muna magana da Zainab ne daga Zazzau. Na'am. Na'am. Na'am.
To Zainab, muna tare da ke Zainab. Gaskiya kuna jawo halin mu sosai wallahi Allah ya saka muku da alheri kuna fahimtar da mu abubuwan da bamu sani ba. Na'am. Muna garuwa wallahi sosai Allah ne ya kara wannan gida ne albarka tare da ku. To amin amin. Allah ya fa haka. To amin. Zainab, kuma akwai abin da kike so a rage a cikin wannan shiri na wasu kwakwalwa ko kuma abin da kike so a ƙara? Na'am. Muna godiya. To muna godiya Zainab daga Rigasa. To Ubalimi na ura kaji abin da ita Zainab ta ce. To inda yanzu ka riski shirin kana tare da shirin zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa, shiri na musamman na ƙarshen shekara. Alo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To barka da wa muke tare. To Mama Sadiq, barka da shigowa ga ki a shiri na musamman na zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa na ƙarshen shekara. To amin amin. Me Mama Sadiq ta karu da cikin wannan shiri na zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa? Kowace tambaya ce ta fi ɗaure? Na'am. Sai ya ce sai an ninka yawansu su 7. Na'am. Sai kuka ga cewa haka yake ashe hada shi karan kanshi. Na'am. To a maman Sadiq, kina da wani abu da kike so a ƙara a cikin shirin ko kuma a rage a cikin shirin? To mahukunta suna jin mu a daidai wannan lokaci na gidan. So insha Allah in an zauna an duba. To insha Allah shi shugaban za shirye-shirye na wannan gida yana tare da mu a daidai wannan lokaci, wato Abul Ahmad Ibrahim Guranyo. To muna to amin amin. To amin Mama Sadiq. To muna godiya kwarai da gaske Maman Sadiq da wannan fatan alkhairi naki. To inda yanzu Chris shirin karata da shiri na musamman na zaɓi hudu a cikin kwakwalwa. To Ubalimi na'ura kaji abinda wato da kai da Kusashin Filas a matsayin shi na shugaban wato masu kiran waya na wannan gida. Asid ta yi magana akan cewa ita tana so inda hali mahukunta gidan nan wato a ƙara ma wannan shirin lokaci fa. Haka ita ma Maman Sadiq daga nan Poli Quarters ita ma ta ce inda hali wato fa suna so a ƙara ma shirin nan wato lokaci. Haka kuma ita wato Zainab daga Rigasa wato diyata kenan, ita fa ta ce ba wanda za a cire a ciki, ba su yadda a ɗan rage kodawan lokaci bane, sai dai ma fa a ƙara. To me za ka ci game da wannan kiran da suke yi Ubalimi na'ura bakon? Gaskiya sun faɗi gaskiya, duba da yadda za ka ga sai ana ƙoƙarin ƙarƙar ga al'umma suna ta faman shigowa. Ƙwarai da gaske. Wannan ya nuna lallai ana buƙatar ƙarin lokaci, ko da bai kai minti 30 ba, ko da minti 15 ne, domin duba koken al'umma. Tunda wannan kafa mun san an kafa ta ne don al'umma don kuma ɗaliban da suke wannan makaranta. To muna roƙo ga hukumar gudanarwa ta wannan kafa su yi kokari su duba wannan bukatu na al'umma inda yi wa ƙarar lokacin a ƙara. Kusashin Filas, a matsayinka na wato shugaban makira waya na wannan gidan rediyo namu wato Spider FM, ka ji kiran yadda su makira waya suke yi, kamar su ita Asid daga Tudun Wada, sannan kuma akwai Zainab daga Rigasa, sannan akwai duk wani shiri za a buɗe mana a ba mu layi. To haka Allah ko minti na za ba mana karanci. Saboda me duk inda za ka kai da nacin kawai lokacin sai ka ai shirin nan baka samu layi ba. Dan za a fara shi da kai za ka fara nema har gama baka samu. To haka dole za mu rinka hakura tunda abin ya riga ya zama mana jiki.
abin da muka samu mai hakuri da shi dan baka samu yau ba gobe za ka samu kwarai da gaske da duk wani shi da gani in ba mu shigo ba gobe za a je mu in ba mu shigo gobe ba yau za mu shigo to kaga sai mai hakuri da abin da aka samu amma inda halin a ƙara mana amma kuma akwai hali da zai sa ba za mu samu dama to shi kenan alhamdulillah awa ɗayan da aka ba mu ba ma fatan a ce an rage mana shi za ga lokaci ana muku shiri minti 60 sai ga mai da shi 45 ko 30 kaga ba gaba aka yi ba baya aka yi to burin mu in ba yi gaba ba Allah sa ka ai bayan. Na'am. To jama'a sauran mu inne yanzu suka shirin kana tare da shiri na musamman na zabi da kanka na wasu kwakwalwa wanda ke zuwa mai saurare kai tsaye daga gidan gaskiya kan mita 102.7 zangon FM tare da ni Ismail Kuli wato miji daɗin Spider sai kuma bakin da suka kasance a cikin shirin na musamman wato na ƙarshen shekara akwai Ubale mai na'ura wanda yana ɗaya daga cikin wanda ke sake tuttuka a cikin wannan shiri sai kuma akwai Coach Hashim Pilas wato shugaban makira waya na wannan gida. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, Khadija daga Rigasa ga ki a cikin shiri na musamman na ƙarshen shekara wanda a waccan shekarar ke ma kina ɗaya daga cikin wa'inda suka kasance da mu a cikin shiri suke batun cewa akan wato a ƙara lokaci daga minti 30 ya zuwa awa 1 sannan kuma kika kira cewa akan kuna roƙo a raba layuka wato a ba maza layinsu daban a ba mata layinsu daban to a wannan shekarar kuma wani irin kake da shi ko kuma ce me kika karu da shi a cikin wannan shiri to a Khadija layi ya katse maki da fatan zaki sake laluba mu to inda yanzu kai suka shirin kana tare da shiri na musamman ne wato na zabi da kanka na wasu kwakwalwa inda na ce yau kuma saurare za ku kasance da ni a cikin shirin domin mu ji wai shin wasu irin abubuwa ko kare da su a cikin wannan shiri na wasu kwakwalwa na zabi da kanka sannan kuma wani irin shawara kuke da shi da za ku iya bamu na inganta wannan shiri ko kuma akwai abin da muke yi kuke so a rage ko kuma a ƙara ko kuma a ƙaran ƙari akan wasu batutuwa maybe kila ko wasu ɓangarori kun san an ce abin da yawa ya kamata a ce ina taɓo su amma kila ba na iya taɓo su to maza su biyo mu akan 0816 232 1708. Hello, assalamu alaikum. Wa to Khadija. Na'am. Muna godiya. To kuma muna godiya ga wannan gidan rediyo da suke ba mu dama ga Na'am. wannan shiri da muke kira. Na'am. Dukkan ma shirye-shirye. Na'am. Roƙona da gidan rediyon je ni dai mai kankanta zan yi saboda a ɗan ƙara mana ma lokacin zuwa 8 da ake tashi. Ba a ɗan ƙara a ɗan kai ko ɗan zuwa 10 ne haka. Na'am. A ɗan ƙara mana wani ɗan shirye-shirye haka kamar irin tambayoyin musulunci haka. Na'am wato a ƙara lokacin gabatar da shirye-shirye maimakon da muke kulle gidan rediyo karfe 8. Hello Khadija. To Khadija ba ma jinki da fatan zaki sake laluban mu to ga wani a kan layi. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da shigowa. Mai magana Muhammadu Fatu daga kwanan Cancangi. To Muhammadu Fatu ya kwanan Cancangi. Wallahi lafiya da wasu alhamdulillah suna sauraron kwa yanzu haka. To ga ka a cikin shiri na zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa na ƙarshen shekara. Wannan da gaske ne. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke yawan kira a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka a kowane sati. Ba shakka. Na'am, to wasu irin abubuwa ka ƙare da su a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka Muhammadu Fatu? Gaskiya na ɗan da abubuwa da yawa. Kamar wanda suke sa kyaututtukan nan gaskiya muna jin daɗi. Na'am. Saboda suna dan kamar su bala mai na'ura ba kwa da saka musu da alkhairi. Na'am. Muna godiya. Saboda gaskiya suna kokari sai da ce zai iya sa irin wannan kuma na ƙara zumunci. Na'am. Sannan duk wanda ya kira ya ci kyautar nan za ka ga yana cikin annashuwa da jin daɗi. Na'am. Kuma da
da yawa jama'a za ka ga suna ƙara waƙa wannan yana ƙara musu basira da sanin abubuwan da wasu ba su sani ba. Na'am. To a gaskiya kuna kawo abubuwa masu kyau wanda mutane suke jin daɗi. Na'am. Ila yanzu mutanen kwanatin su suna kawo muku gaisuwa da jinjina. To muna godiya ƙwarai da gaske. A Muhammadu Fatu to kamun ka tafi shin akwai wani abun da kake so mu ƙara a cikin wannan shiri ko kuma a rage? A gaskiya yana da kyau a ƙara kamar 8 da rage. Na'am. Inda so samu ne inda hali a kai 8 da rage. Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske Muhammadu Fatu daga kwanan cancangi. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To Zainab barka da shigowa, kina ɗaya daga cikin wa'inda kuka fi kowa yawan cin kyauta a cikin wannan shiri a wannan shekarar Zainab. To ina ma baki fatan alkhairi da fatan za su koma gida lafiya. Allah ya sa haka Zainab, muna godiya. To Zainab wani kina da me kika kare da shi a cikin wannan shiri na wasa kwakwalwa na zaɓi da kanka a wannan shekara? Ina da abubuwa da yawa. To muna so mu ji su Zainab. Ina nufin na ƙaru da abubuwa da yawa. Na fahimce ki Zainab. To akwai abin da kike so mu ƙara a cikin shirin ko kuma a rage a cikin shirin? To ke ma time kike so a ƙara lokaci? To muna godiya ƙwarai da gaske Zainab daga Poly Quarters, kina ɗaya daga cikin wanda kika ci kyaututtuka da yawa a cikin wannan shekara. To muna ƙwarai da gaske. To mu ma mun gode. To muna godiya Zainab. Hello, assalamu alaikum. To in yanzu kai suka shiri kana tare da shiri na musamman na zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa wanda ke zuwa mai saurari kai tsaye daga yin rudon gaskiya a kan mita 200.7 zangon FM tare da ni Ismail Koli. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Da wa muke tare? Wa alaikum assalam, da wa muke tare? Ba kya jin mu, da wa muke tare? To Bilkisu daga Poly Quarters, kina ɗaya daga cikin kema wa'inda kike yawan kiran wannan shiri kuma kin ci kyaututtuka a cikin wannan shiri. Me kika ƙaru da shi? To akwai abubuwan da kike ƙaru da su a cikin wannan shiri na wasa ƙwaƙwalwa? Na'am. To wani irin kira kike da shi ko kuma shawara a cikin wannan shiri? Akwai abin da kike so a ƙara ko kuma a rage? Na'am. To baki suna godiya kuma ma muna godiya kwarai da gaske, wato Bilkisu daga Poly Quarters. To lambobin da za kasance a cikin shiri na musamman na zaɓi da kanka domin kai ma ko ke ma ki ba da taki gudunmuwa su ne 08162321 ko kuma 0803282944. Hello, salamu alaikum. Na'am Khadija, to muna tare da ke. Na'am. Allah ɗan ƙara mana gidan rediyon wannan shirin shirye da ake kama a dinga kaiwa zuwa 10 haka. Na'am. Daga 8 ɗin nan dai inda hali. Na'am, to mahukunta suna jin mu. Na'am, mahukunta gidan. Muna godiya ga uwalan ya sa mana kyaututtuka. Na'am. Muna godiya. Da alheri da dukkan masu sa kyaututtuka don muna samu yana zuwa hannu muna godiya Allah ya saka da alheri. To amin, muna godiya kwarai. Shugabannin gidan rediyon gaba ɗayan su. Muna godiya Allah ya saka da alheri da kai kanka. Na'am to. Allah mai da kowa gidan lafiya. To muna godiya Khadija daga Rigasa, duk da ke ma kina ɗaya daga cikin wa'inda suka ci kyaututtuka
da dama a cikin shirin. To kamar yadda na ce da in yanzu kai suka shirin kana tare da shiri na musamman na zaɓi da kanka na wasu kwakwalwa, wato shiri na ƙarshen shekara, inda fa na ce yau ni da ku ne masu saurare za mu kasance a cikin shirin domin mu ji wai shin me kuke so a ƙara a cikin wannan shiri, ko kuma a rage, ko kuma me kuke ilmantu da wannan shiri na wasa kwakwalwa a ko da yaushe. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanku da wani, barkanku da dare. To barkan ka da shigowa shiri na musamman na zaɓi da kanka, da wa muke tare? Kana magana da Sama'ila Moto da ke Abakwa. Sama'ila Moto. Na'am. To ga ka a cikin shiri na musamman. Kwarai kuwa na karshen shekara ba? Na'am. Masha Allah. To me ka ƙari da shi a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa? A gaskiya farko dai na ma baki barka da zuwa. Na'am. Muna amsa Sama'ila. To masha Allah, ubanin da na'ura barka da kokari. Na gode ma Sama'ila. To masha Allah, a gaskiya na karu da abubuwa da dama da wannan gidan rediyo da wannan shiri na zaɓi da kanka. Na'am. Saboda a matsayina na Bahaushe duk da ban taɓa cin wata tambaya ba, Na'am. na karu da wasu tambayoyi. Na'am. Wanda Hausa ne zalla amma sun gagara. Na'am. Gaskiya kuma na karu da su gaskiya matuƙa. Na'am. To muna godiya. Yawwa, sai zai ce Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka. Amin. Masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske Sama'ila. Yawwa, sai dai Na'am. akwai wani abu guda ɗaya. Na'am. Inda hali Na'am. maganar lokaci da 'yan uwa makira waya suka yi ta bayani a ƙara. Na'am. Idan an zauna da magabatan gidan wannan rediyo in dai da hali. Na'am. Muna roƙon alfarma a ƙara mana a lokaci na gidan rediyon nan saboda muna tare da shi ko da yaushe. To muna godiya ƙwarai da gaske Sama'ila Moto. Yawwa, yau kawoto daga amakwa. To muna godiya da mutanen Abakwa. Lafiya baki kuma Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Yawwa, masha Allah. To muna godiya Sama'ila mai Moto. To ubale mai na'ura Abakwa a cikin wannan shekara, wato akwai an ci kyautarka wato so sati 11 a cikin wannan shiri aka ci kyautarka. An ci kyautarka 3 ga wata, an ci kyautarka wato 12, 10 ga wata, an sake ci na. Hello, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. To da lafiya lau, ina gajiya. Wa gajiya ya aiki ya jama'a. Alhamdulillah, da wa muke tare? Kuna magana da Jafar ne daga cikin wadda kasuwan Bauchi. To Jafar, kai ma ka taɓa cin kyauta a cikin wannan shiri namu. Insha Allah. Na'am. Satin je gabata ba? Ƙwarai da gaske. Da farko ina ma baki barka da zuwa. Na'am. Muna godiya Jafar. Awa. Wato gaskiya za su yi ta fara shi. Zan Na'am. ji ma na shigo cikin shirin. Na'am. Dan ni ban san ma ana shirin ba. Da ni ba ko ne daga ban zuwa na farko ma cikin garin Kaduna. Na'am. Gaskiya na ji daɗin shirin dan sanadiyar shirin na jama'a ta fara janyo hankali na har ta fara sauraron gidan rediyo wallahi. Na'am. Da da ni ba mu abincin ma jin irin shirye-shiryen gidan rediyo ba ne haka. Na'am. Da bayanan sun shirin ta zoje Eh. irin kafin da garin da shi a matsayina na bako wani irin gidan rediyo ne a cikin garin Kaduna haka. Na'am. Ina so sai a ce ne ni ma ni na ɗan san wasu. Na'am. Irin ina shiga ina ɗan dakin haka. Mm. To sai na shigo sai na irin na zo channel din. Na'am. Faida ko? Eh. To sai na ce ana wannan shirin. To Na'am. gaskiya abu da janyo mu hankali har da tsaya ma na ce to garin ci wannan wani irin shirin ma ake. Mm. Saboda akwai an yi tambaya Na'am. akan wai karamar hukuma ne ko? Eh. Da ne dai sun fi nakari da maza da mata suke amfani. Ƙwarai da gaske. To sai wanda ya yi tambayan Eh. ya amsa tambayan ne ba. Na'am. To ni abin da gaskiya dan birge ni da shirin ko Eh. wani dariya da ake da mutum irin da amsa ni to da gaba. Na'am. Abin da ya irin ya mu to gaskiya abin kaza ne irin da dan jirin gina dole za ka dan jirin wani abu.
Na'am. Dan ban manta ba akwai wanda a ranar ma. Da kira nake cewa ita dai fata son ana sa mata kar a sa mata wannan dariya. Kwarai da gaske. Gaskiya abin ya dauki shirin. Na'am. Akan shirin. To muna godiya Jafar. Da ake amfana ake karuwa ake ilmantarwa sai sabida gaskiya ni ban taba ganin ma ana irin wannan shi ya kama. Na'am. Duk da gare ranar zan iya cewa ina saurara gidan rediyon Spider kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am. Dan ni ban dauka ma wallahi kyautar da ake cewa ana ba su wani kyauta. Ko da daga baya da aka kira ni da je na ga karɓi kyauta kuma Habib Yabon. Shi Ibrahim Tiku. Aka ce na je na same shi gaskiya mutumin bai da damuwa. Na'am. Mutum ne mai fara'a ya san iya tarba gaskiya Habib Yabon nan ma Allah ya saka musu da alkhairi. To muna godiya Jafar. Allah a ƙara buƙatar shirin. To insha Allah. Dole ni ka ga ban san lokaci da ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa ake yi ba. Daga karfe 7 ne zuwa karfe 8. Shirin ne na shirin ne kawai. Na'am. To an sama. To kuma ni tambayar ma da aka yi ma ya fara janyo hankali na shi ne. Shi ne wani tambaya da aka yi. Ba a ma yi tambayar ba ne dole. Na kira ni ma an gwada ni. Na'am. Dan ba ni da zaɓi ma lambar da zan amsa ba a wannan lokacin. Na'am. Wani abokina ne ya ce mun gwada ta shida. Na'am. Da kwan sai nake a sai ina zama da kakana haka wani lokaci a gida ina da samu abun ba kaka aure. Tambayar ma da aka yi wai menene baya kolewa baya bi ko da ke kakan mu irin mutum ne mai irin tsara kullum sai na wasa yana gida yana ba su labari yana da tambaya haka. Na'am. Shi ne ma har da samu da san wani. To muna godiya Jafar. Saboda akwai mutane da yawa a kan layi, muna godiya kwarai da gaske Jafar daga kasuwan bacci. To amin muna godiya. Mutane su magana da Allah ka da to shi kuma inda dama ana ba mutane irin zakon haka shi mutum ko zai dan irin wannan. To za a duba a gani sha Allah ja. To muna godiya kwarai da gaske. To Ubalame na'ura wato a wannan shekara wato an ci kyautan katin wayanka har sati 11 a cikin wannan shiri kenan. Sai kuma inda muke da wato Abdullahi Trading Company wanda suka saka tutuka a cikin wannan shiri inda fa wato kyautan Abdullahi Trading Company sati 10 a kaɗan daga cikin wayanda suka ci kyautar Abdullahi Trading Company akwai Musa, akwai Aminu mai gyada, sannan akwai Aisha, sannan akwai Khadija, akwai Aisha, sannan kuma akwai Zainab daga Poly Quarters. Wannan kenan. Sai kuma wato an ci kyautan Salsabil wato gidarobi da ke kasuwan bacci, shi ma an ci kyautan shi so 10. Nan ma inda akwai Musa ya ci kyautan Salsabil din, sannan akwai Zainab, akwai Khadija, akwai Maryam, sannan akwai Humaira, sannan kuma akwai Umar Sani wanda duk sun ci wato kyauta na Salsabil kenan. Sai kuma inda muke da wato an ci kyauta na Habib Yagot kenan, inda shi ma aka ci wato kyauta so 9 a cikin wannan shekara kenan aka ci, inda akwai Bilkisu daga Poly Quarters ta ci kyautar shi, sai kuma akwai wato Khadija daga Rigasa, sai kuma akwai wato Nafi ita ma ta ci kyautar, sai kuma akwai Jafar wato wanda ya kira mu yanzu kenan yake cewa ya ci wannan kyauta na Habib Yagot. Sai kuma wato kyauta na gaba wato wanda suke sa kyauta na gaba akwai wato ainihin wato Taraba Suya kenan, inda fa wato a wannan shekarar an ci kyautan Taraba Suya sati 12 kenan aka ci kyautar shi. Wayanda suka ci kaɗan daga ciki akwai Musa, akwai Bashir, akwai Zainab, akwai Salma, akwai Hassana, sannan kuma akwai Umar, sannan akwai Maman Muhammad. Ina tabbatar da Maman Muhammad wata ji ta karbi kyautanta ba saboda ta yi tafiya, ta ce mun ta je Katsina sai dai idan ta dawo. Sai kuma wato akwai wanda suka tuka irin Anti Binta wato Mito Madara kenan, inda ita a wannan shekara wato an ci kyautanta su 2 ne kacal, inda wato akwai wato Rabi'atu ta ci kyautanta, sai kuma akwai wato Rahina, wannan su ne suka ci kyautan wato Anti Binta Mito Madara a wannan shiri na zaɓi da kanka wanda duk da ita ce wato kyautar nata na mata ne fa kawai wato banda maza a ciki Ubalai mai na'ura wa fa
ta nuna Sana bangaranci. mai mama san kai. eh Su mata din da suke suna ma san kai. now to wannan shine kaɗan daga cikin dida ta ce wai ta tana so ne wato ta dinga taimaka ma mata domin a ba su jari na tuwon madara shi sa ta ce wato mata kaɗai ne za su iya ansa wannan tambaya tata to a gurguje bari fara da kai ko shashin filas a ƙarshe Wata suna kai mana karfe 10 na na dare dare. now Inda da shugaban makirawa ya faɗi gaskiya yakan shiga lokacin sallah now lallai da za a samu daga 8 nan zuwa 9 now ko kuma daga 8 zuwa 9 da rabi now lallai haka zai ƙara inganta shirin kuma zai ƙara samun masu sauraro kwarai da gaske now lallai muna goyon bayan haka inda hakan zai samu now to wani irin kira kuma za ka yi ga su sauran masu saurare wanda su ma wato kofa a buɗe take ga duk wanda yake so wato ya sa kyaututtuka a cikin wannan shiri na zaɓi da kankana daga kutashin filas na ya ce su ma wannan sabon shekaran fa da su za a dama a cikin shirin na'am kafin zo ga nan bari mu mika godiya ta musamman ga ranka ta kafa wato rekta na wannan makaranta musamman da ga karkashin jagorancin shi aka samar da wannan kafa dan an dau lokaci ana kokarin tabbatar da wannan kafa Allah bai ba da iko ba sai a karkashin jagorancinsa muna masa jinjina da wannan jajircewa da ya kuma Allah ya ida mishi da nufi muna kuma mika godiya ga mahukunta wannan kafa musamman ba da lokaci sai aka gabatar da wannan shiri sannan kuma da masu sauran mu kan kira sauran hukumomi da 'yan kasuwa lalle ya kamata su kawo tallafinsu a wannan shiri wajen kawo tallace-tallace ko kuma miƙo kyaututtuka domin shiri na'am wannan shine abin da zan yi shi na'am to jama'a masu mu duka a nan zan jalin zamu shirin na wannan rana a madadin su bakin nawa da suka shigo cikin shiri na musamman wato musamman shi ubale mai na'ura abakwa yana ɗaya daga cikin wa'inda yake sa kyaututtuka wato a cikin wannan shiri sai kuma wato shugaban makirawa wato kotashin filas da ya kasance da ni a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen mu a cikin shiri kuma na musamman a wannan rana wato na ƙarshen shekara kenan sai kuma jinjina ta musamman ga asalin su wa'inda suke sa kyaututtuka a cikin wannan shiri irin su wato shi ubale mai na'ura abakwa da kuma salisabil gidan rububi da ke kasuwan bacci da kuma abdullahi trading company wato gidan katifa da ke kasuwan bacci da kuma habib yagod da ke kasuwan bacci da kuma wato antibinta mai tuwon madara sai kuma wato asid kenan da ke tudun wada wanda ita ma ta fara sa kyautan kati a cikin wannan shiri to duk a madadinsu da kuma wato mahukunta wannan gida wato shugaban wannan kwalejin kimiyya da fasaha farfesa idris muhammad bagaji sai kuma shugaban wannan kafa wato hajiya zainab abubakar sai ma shugaban sanar shirye-shirye na wannan gida wato awal ahmad ibrahim gwaranyo sai kuma abokanan aiki na wanda suke tallafa mun wato wannan shiri yake zuwa muku a kowane lokaci irin su aliyu ibrahim hadis da kuma wato injiniya mami da kuma injiniya dayu wanda suke tallafa mun da kuma muhammad bello amadu shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suke taimakawa domin wannan shiri ya zo mai saurare a koda yaushe ni ismail koli da nake kasancewa da ku a koda yaushe nake cewa da fatan za mu tara a sabon shekara domin jin mu dauke da wasu sabon shirye-shiryen da kuma tsare-tsare da za mu zo da su a cikin wannan shiri na zaɓi da kanka na wasa kwakwalwa nake cewa bisalam.